Idan ka shiga YouTube tashar Zainuddin TV, za ka ga an rubuta subscribe da jan rubutu ka danna. Kana ka danna ƙararrawan sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri. Dalilin da ya sa na ba wannan kujera shine ba komai bane ba, sai dan ita kanta kujerar asalinta tana haɗe ne da wanda ya bani ita, ma'ana ba sarauta bace ta kowa da ma aka sani yadda ta kowa take. Wannan tana da wani dalili da yake sa a yi ta, sannan kuma dalilin ninawa dalilin yana jingina ga wanda ya yi ta. Zaton asali ni shi ɗin sarkin shi muke tare da shi, daga baya ne sai ya yi sarautar. To kuma ƙaunar dama tunda a tare da shi take, to ya kamata ta bi shi, amma ba wani dalili ba ne wanda ya kawo irin ko shi wannan sarkin da aka yi bai mun bane, ko kuma a'a ba zan iya bi ba ne. Kawai asali ni abin da yake fuskata shi yake fitowa a zuciyata, wannan shi ne. Shi mai martaba hakikanin gaskiya, shi Allah ya azurta shi da wani irin imani ne ya manta komai girmansa. Mu kuma a wannan matakin gaskiya ba inda mu aka yi wa mu ma mai bi mu iya umartar mutanenmu mu ce ku yi haƙuri ku bi, to wanda ya ga zai iya zama ya zauna, wanda ba zai iya zama. Amma yanzu shi aka yi wa, to shi ya naɗe baya jin komai. Amma mu daga inda muka fuskanci cewar abubuwan sun zama na wanda ba zan iya bi ba, so na bi. Kuma ka san shi sarki ba kasafai, ni ina ji zamana da sarki ma bai fi uku ba, inda ba a fada ba, to ba kasafai zan je mu zauna da shi ba. To wannan dalilin shi yasa kawai sai ya dan ja lokaci ma kafin in yanke shawarar na rabu da abu. Amma ba sarki bane ya ce in yi, yanzu ma na san ba so yake ba a ransa ba ne ba. Ni ne kawai naga shi alheri saka masa da alheri, kawai alheri, ba wani abu da zai saka wa alheri in ba kai ma kai alheri ba. So bawan Allah nan shi na sani tun kafin ya zama sarki, ya zo ya zama sarki, shi ya jawo ni, kuma ya tafi don me ba zai tafi da ni ba. Dalilin da ya sa na ba wannan kujera shine ba komai bane ba, sai dan ita kanta kujerar asalinta tana haɗe ne da wanda ya bani ita, ma'ana ba sarauta bace ta kowa da ma aka sani yadda ta kowa take. Wannan tana da wani dalili da yake sa a yi ta, sannan kuma dalilin ninawa dalilin yana jingina ga wanda ya yi ta. Zaton asali ni shi ɗin sarkin shi muke tare da shi, daga baya ne sai ya yi sarautar. To kuma ƙaunar dama tunda a tare da shi take, to ya kamata ta bi shi, amma ba wani dalili ba ne wanda ya kawo irin ko shi wannan sarkin da aka yi bai mun bane, ko kuma a'a ba zan iya bi ba ne. Kawai asali ni abin da yake fuskata shi yake fitowa a zuciyata, wannan shi ne. Shi mai martaba hakikanin gaskiya, shi Allah ya azurta shi da wani irin imani ne ya manta komai girmansa. Mu kuma a wannan matakin gaskiya ba inda mu aka yi wa mu ma mai bi mu iya umartar mutanenmu mu ce ku yi haƙuri ku bi, to wanda ya ga zai iya zama ya zauna, wanda ba zai iya zama. Amma yanzu shi aka yi wa, to shi ya naɗe baya jin komai. Amma mu daga inda muka fuskanci cewar abubuwan sun zama na wanda ba zan iya bi ba,
so na bi kuma ka san shi sarki ba kasafai ni ina ji zamana da sarki ma bai fi 3 ba inda ba a fada ba to ba kasafai dan je mu zauna da shi ba. To wannan dalilin shi yasa kawai sai ya dan ja lokaci ma kafin in yanke shawarar na rabu da abu, amma ba sarki ba ne ya ce in yi, yanzu ma na san ba so yake ba a ransa ba ne ba, ni ne kawai naga shi alheri saka masa da alheri, kawai alheri ba wani abu da zai saka wa alheri in ba kai ma kai alheri ba. So bawan Allah nan shi na sani tun kafin ya zama sarki, ya zo ya zama sarki, shi ya jawo ni kuma ya tafi, don me ba zai tafi da ni ba.